Mun shiga gajin rabin. Mun shiga wannan rabin da kwari. Yaro me ke tafa da kai? Lafiya ya gida. Noman wallahi ya damuna. Na zo gurin yaran gidan. To wace za kira ma? Ka san gidan na ne Allah ya mu albarkan mata. Yana da ɗan ciki. Na san wacce kake nufi. Na san wacce kake nufi yaro. An gama. Na gode. Yakwa. Madalla. Madalla. Ai ina ga tunanin ita ce wannan. Ai ina tunanin ita ce wannan. San kowa kin wanda ya rasa. Ya ba ita bace. Ba ita bace. Ko dan kaga yanayin mu daya yanda kalan zaran kalan yadin ni ma ai ka san a garin tsotso ne baki ne dogo dan ka gani baki na kamar buta Tana da ciki. to diga gidan Aisha mu ne muke da kala kala ye Maryam ina Maryam ina Maryam Giba mana Fito gom go yawwa ita ce wannan ita ce alhamdulillah na san ita ce ki gaida hi mana ko ba tarbiya a tsaye zaki gaida hi biki ga matsayin sa ba ai yaki duba kamalarsa yawwa to daga ina ka zo kenan Ai ni gidan mu yana nan bayan layin nan. nan bayan layi Dan gidan Alhaji Haji. GRA Kwarai da. to karɓi wannan ka karanta ka san dokar gidan ce Ya ga an jero abubuwa ne kamar za a je ce. ai tsarin gidan kenan ba za ka iya karanta ba ne nan ba ka iya ba ka kan karanta ma yakwa kaga dai na daya farko buhun shinkafa za a kawo 5 a buhun dawa za a kawo 6 masara za a kawo 7 gero za a kawo min dami ko kuma in kuma a shahe yake za a kawo mini gero buhu 2 saboda koko shinkafa ke he muki wala makalifatu yawa sannan bayan haka galan din mai guda hima hida ne yau ga ina galan din mai guda 6 dokar gidan ce haka sannan bayan haka zaka kawo min 50,000 100 ne 100 ne amma kai ka kawo 50 yau to kaga dokar kafin dai abin da ya gaba ba a bashi ya haka tunda na kai ma din sannan kuma akwai dinkin maulidi da za a yi mata akwai kayan yawa tirame guda 3 saboda ta rika fitowar da za ta gaganta ma kaga ai dole kana so ta rike ma shiga mai kyau za a sai mata gizina kamar ta 30,000 guda 3 domin kai ki mun hauka zan miki wani makalifa zan miki yajin aiki dau dokar gida na ce ko zaki bar gidan yawa yaro ka ji abubuwan da nake gaya maka wannan su za a yi kafin mu ga abin da gaba za ta yi yawa ka rike wannan takardar ka je kai ta lissafawa Ai baba ni kuma aikin wata nake sai wata ake biya. To wata ni zaka gaya wata? Kai da ka zo neman arziki gidana watan a jawo shi mana idan kwana daya. Ni ba bukata ta ce a gabana ba? Baba kuma ya za a janyo wata ai ba a janyo. To ina ruwana? Kai za mu musu da kai kenan? Musu za mu da kai? To wannan ita ce magana a matakin farko kenan ka zo neman aure a gidana. To kai gidan ce wannan. Sannan kuma bayan haka in kuma ka gaba za ka iya ba to karka da gidan nan karka kara rabuwa gidan nan ka tabbata an ka tahi dawowa kuma sako na ƙarshe ka zo min da sabon jancan domin na ni ba abokin yawo ne a cikin gari na kan dan yawata karka ga min zawo ba karka ga min je gari in jikin ka kuma abin da jikin ka ya gaya ma yauran to he ka je ka zo na gaba bayani